inkiyata kuma shine mai waka. Then daga lokacin da na fara waka kawo yanzu ina tunanin dai na yi waƙoƙi aƙalla sun kai guda 69 don wanda dai zan ce na iya rikewa, banda irin kamar na baya wanda dai kamar suka kasance dai na zamani, ana zamani da su. Don ire-iren wanda aka yi daga baya to zaka ga duk irin wanda ake dan koya ne. Bana da aure. Bana da aure. To ana dai kan yi, ko kuma in ce ana kan hanyar yi, tunda idan lokaci ya yi cikin ikon Ubangiji insha Allahu zan yi. Budurwa to ba za a ce babu ba, amma dai a yanzu dai zan iya cewa babu, saboda ka san da yake akwai dai wadda ya kasance ina tare da ita, to kuma Allah ya nufa ba ni ne mijinta ba, kuma aka yi mata aure, to tun daga nan dai ban sake ainihin cewa na nemi wata ba, amma ina kan hanya. To akwai ba babu ba, amma dai ka san shi uzuri na aure ka samu wadda za a ce ta kwanta ma a rai, sannan ku shaƙu da juna, tunda abu ne wanda uzuri zai kai ku na lamari na aure, kuma shi lamari na aure ana sa a samu fahimtar juna a ciki. To wannan shi ne dalili. To gaskiya da shigowa ta wannan harkan kawo yanzu na fuskanci ƙalubale iri daban-daban, wanda ina tunanin ba zan iya mantawa ba. Don farko lokacin da na fara shiga ma wannan harkan, na fara harkan waka, gaskiya sai da na ji kamar na daina, saboda na fuskanci ƙalubale iri daban-daban a kai. To abin da zan ce ya taɓa ɓata min rai gaskiya akwai su, sannan kuma abubuwan da suka faranta min rai har ila yau akwai su. Da ka san dama rayuwa yanda take, yau ka ji daɗi ne, gobe ba ka ji daɗi ba. Barantana kuma a harkar mu, duk wanda ya riga da ya san harkar mu to ya san harka ce wadda za ka haɗu da mutane iri daban-daban.